insha Allah zan nuna mana yadda za mu yi delegating na coins ɗinmu ne, yin staking ɗin shi, yadda bayan an yi launching na mainnet za mu ci gaba da samun wani commission. Da fari za ka zo nan inda aka sa layuka ukun nan ka danna kai, sai ka taɓa kan browser ka, ga nan browser bayan ka danna kan browser ka gurin searching, sai kai pasting ɗin wannan address ɗin, ka rubuta shi kamar yadda kuke gani a haka, sai ka danna alamar searching. Bayan ya buɗe maka haka, farko abin da ya kamata ka yi, ga nan gurin layuka guda ukun nan again, idan ka danna wajen to zai ce connect wallet, sai kai connecting ɗin wallet ɗinka. Kana danna kan connecting ɗin zai yi detecting shi wannan wallet naka na test da kake amfani da shi, sai ya ma connecting. Kawai ka danna, zai baka wasu option, sai ka danna confirm. Ni yanzu already na riga na yi connecting wallet nawa ne kun gani, amma kai in ka zo kawai kana danna connect wallet ɗin nan, zai kawo ma wani page, sai ka danna confirm, shikenan zai gwada ya yi connect successfully. Sai na biyu kuma nan gurin, nan na validators ne, idan coins ɗinka ya kai 10,000 kai ma za ka iya zuwa ka cike, amma yanzu ba a kan shi za mu yi magana ba. Nan kuma a cikin total validators guda 8 da ake da shi, guda 6 ne suke active. Nan ga nan coins ɗin da aka yi delegating kusan 500,700,000 ga su nan wanda aka yi stake. To idan ka yi scroll down ta ƙasa, ga su nan wanda suke active, ga nan rock node, ant node, formation, spider and beetle node. To sai ka zaɓi wanda kake so. Ga nan APR ɗinsu kowanne da akwai commission ɗinsa. To yanzu tunda misali za mu yi, bari mu ɗauki na farkon nan, wannan menene ant node ɗin nan. Idan ka zo ka yi scroll ɗin shi hannun hagu, sai ka danna kan detail ɗin nan. Bayan ka danna kan detail ɗin nan, to farko ga nan inda aka rubuta delegate, sai ka danna kansa, sai ka ɗau delegate coin, sai ka sa amount ɗin coin ɗin da kake son ka yi delegating. Ni yanzu bari in sa guda ɗaya. Bayan ka sa amount ɗin da kake son ka yi delegating,